Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa sunana Isa Abubakar AA Fulani shugaban cibiyar Daro Shafa. Mai bada maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji kuma zaka ce alhamdulillah. Yawa kaman bangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya bada shi da yardan Allah kuma ana samun waraka. Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taba dauke wa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Bangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba boye bane a faɗin Najeriya. Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah kuma ana samun dacewa. A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci, amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Cameroon nan Gaundare, ina kuma cikin garin Cameroon Marwa, ina kuma cikin garin Cameroon nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai baude Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci kai magana muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah. Sannan muna tura sakonninmu a ko ina a duk faɗin ƙasa a duk inda kuke. Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki. Banana ni shine zaɓina. Sweetened yogurt shine zaɓina. Vanilla aidar ne. Ni da iyalina creamy chocolate shine zaɓo. Ni kuma strawberry. Classic coconut shine zaɓina. Ga wanda bai jarraba thick and creamy yogurt with crumbled biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya sai mun godiya. Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro. Da kuma Hadeja Road da ke birnin Kano. Rufaida Yogurt and Drinks. Musha akwai daɗi, kowa ya sha akwai daɗi. Rufaida Yogurt, a sha Rufaida. Assalamu alaikum jama'a, sunana Ummi Karama. Albishir na zo muku da shi, ku ce mun goro. Katafaren shago abin tunƙaho ga mata. FUF wato Farida U Fabrics and More Limited sun kawo muku kala-kalan kayayyaki na sawa na mata domin sauƙaƙa mana fita ƙasashen ƙetare kamar su luxury lace, printed lace, lafaya lace, FUF batik, Malaysian and Indian batik, catwalk lace, FUF cape, mayafai har da voile, embellish wax da jacquard voile, couscous lace, embroidery atamfa. Akan iya samun waɗannan kayan a adireshi kamar haka. Number 21 Rijiyar Zaki a Dobayar Street. Muna muku ashobe service, ma'ana kayayyakin anko na bukukkuna ga masu bukata. Ga mai bukatar siyar ɗaɗɗaya ko sari, kayayyakin mu za su iya isowa gare ka a duk inda kake, ko kuma ga nambar WhatsApp ɗinmu ga mai bukatar oda, ko a tuntuɓe mu ta Instagram ɗinmu @Farida U Fabrics and More Limited. Mace sai da kwalliya daidai da zamani. Barkanmu da warhaka. Ni ce taku Fatima Hussein wato Maryam a cikin shirin Labarina. Ina gabatar muku da turaren Labarina tare da hodarsa. Kamshi duniya ne, kamshi daraja ne, kamshi sunna ne. Nakan fesa turaren Labarina a yayin da zan fita ko kuma zaman gida. Haka zalika nakan shafa fodar Labarina kamar yadda ku gani a yanzu ko ma ku shafa. Da wannan muke gabatar muku da sabon turarenmu mai sunan turaren Labarina da kuma hodar Labarina. Ku dai kawai kai tsaye ku tuntubi Abdulmalik akan wannan lambobin waya kamar haka.
ko kuma kai tsaye ku garzaya gundilolinmu da ke kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Ubaidu da Kayyawa rumfa mai lamba L46 ko kuma Alhaji Iliya Dan Amar rumfa mai lamba L64 a kasuwar Ofar Wambai kuma sai a nemi Alhassan Abdullahi layin Suleiman Babba. Sabon turaren labari na da hodar labari na domin ku kwastomominmu. Muguwa, kina ina? Shegiya, sai yau kika tuna da ni? Ni dai na san ba kya kira na sai in kin shirya mugunta. Allah! Yalla bai, naga kiranka. Ranka da ni ma na ga kira kuma na daga baka yi magana ba. Allah ku zo ku kawo ni kai ni bayan gida kashi rage ji ne. Yalla bai ne kace? Ko ba ku ajira ne ka? Kama ne ce so kuke yin wanda ne? Da zan ya tashi ma zan kira ku ba ko zan kira. Cicciɓe ni da Allah kai ni bayan gida ku. Kai dalla ya kalli karya min ka faɗa ko? Yawwa sadda ne. Ki dakata ki ji labari na ba dan ni ba. Ki tausaya ki ji labari na bai daɗi ba ai da wuya a ji labari na ba ai kuka ba inda har za a kyamaci labari na
magana ba ni na san in ta sallah ba ai kun rike da ai kun tsayar da ni ai ga wajen zama tsayar da ni mana daidai inda zan zauna ga wajen anan kake yawa to ku fita mana kun so kuke ku ga tsaraici na ne kuma ha na gama da na call you people ku je mana in za a yi so ayyo da Allah ba dan komai ba Hi babe. Baby, ko kin san jikinki yana kama tarwaɗa kuwa? Shin ka san bakinka yana kama da na kare kuwa? Ba zan miki musu ba. Wataƙila babanki ba kule ne. Hakan yasa kika san bakin kare. Baka yi ƙarya ba, babana ba kule ne. Shi ne ya kama karyar da ta haife ka. Lalle yau an samu akasi. Dawa ba ta yi nama ba, amma za mu sake haɗiya. Ke kan Nadia, za ki taɓa canza halinki ba. Yanzu fa wani naga kina disgawa a can. Ba na son reni ne, ko kuma mutum ya ce zai yi burga da ni. Yanzu haka so yake nuna abokanansa shi wani shege ne. Ke kuma sai kika yi ki bashi dama? Wancan kutakin zan bawa dama? Ke ma kin san ai yayi kaɗan. Lallai gaskiya kam. Saboda da a da ne bai isa ya kula ki ba. Amma yanzu da yake gaba ɗaya kwarjininki ya rage, kin faɗo. Shi yasa ya tare gabanki. Har ya tsaya a gabanki kuma yana miki magana. Ko a yanzu ma bai isa ya tare ni ba. Gaskiya Nadia kin faɗo. Kina tafiya motanki yana hayaki. Dibi wayoyin hannunki. Kalli irin wayoyin da yake ragewa. Ƙananan wayoyi. Kalli wannan har da mai fasashen screen. Lallai Nadia, kin canza. Ba wacce muka sani bace a da. Wannan shine dalilin nema na da kika yi kenan, don ki nuna min cewa na canza? Ko kusa. Ba haka bane. Na neme ki ne saboda in dora ki a hanyar da kika bari ki koma kamar da. Wace hanya? Aure. Aure kuma. Sosai ma kuwa. Ni za ki rena wa hankali Charity? Ke ce ma za ki ce na yi aure, a yi stupid. Ki dame ni in bar abin da nake yi in zo? Abin da za ki faɗa min kenan? Nadia kenan. Daga ni har ke mun sani ba kya komai. Me kike yi in ban da yawo a gari? Yawon nake yi kuma shi zan ci gaba da yi. Aure baya bani sha'awa. Na gode, baya gabana. Ha? Nadia, kina nufin ban san aure baya gabanki bane? Ai ba auren bane. Target din ne. Wanda zaki aura din ne. Waye? Tunda na kira ki, kin san ba zan taɓa miki kiran banza ba. Ki haƙuri ki zauna. Ina jinki. Waye target din? A ina ya sani? Bai san ki ba. Bai taɓa ganin ki ba. Bai kuma san labarin ki ba. Amma ke ce nake so ki san labarin shi a yanzu. Sai mu shirya yadda za a yi auren yayi. Me zai bani sha'awa a cikin labarinsa da har kike tunanin zan yadda in aure sa ban gan shi ba? Tarin kuɗi, ƙarancin dangi, sannan kuma mafi yawancin lokuta yana cikin maye. Ɗan giya ne kenan. Ba ɗan giya ba ne, yanayi ne kawai ya mai da shi ɗan giya. Wane ne shi? Menene kuma matsayinki a gurinsa? Sunansa Al'amin Ayuba. Ita sakatariyarsa ce. Sai dai an fi sanin shi da mai nasara.
Wane yanayi ne ya mai da shi ɗan giya? Kai, Faruk. Nawa? Na mai labai. Na gode kwarai da gaske, Allah ya saka muku da alkhairi. Amin ya labai. Amin ya labai. Ci gaba da haƙuri da ni fa. Wallahi ban taɓa tunani a rayuwata dai ni mai nasara zan sha giya ba. Na ban taɓa tunanin haka. Kawai dai yanayi ne ya zo da hakan. An san za ku mun uzuri. Ko? Tabbas yalla bai. Mun san wannan ba halinka ba ne. Saboda kai mutumin kirki ne. Shi ya samu abin yake matuƙar ba mu mamaki. Allah na san da dole za ku mun uzuri saboda kun ga ni dai ba shan giya nake ba. Ba na caca ba na neman mata. Ban cuci kowa ba. Kawai dai yanayi ya zo da haka. Ce min suka yi ɗan sha wannan giyan na samun nutsuwa tana kwantar da hankali. Wallahi yalla bai ƙarya ne. Saboda yanzu ma yanayin da kake ciki, wallahi gara da yanzu. Ka fi zama cikin damuwa yanzu ma haka. Sannan kuma ranka daɗe, wallahi ko sallan da kake yanzu ba a karɓa. Kai, Faruk, don't tell me nonsense. Na ce karɓar sallah. Ban waya a cikin ku yake karɓar sallah. Waye? Ai haƙuri sa. Kawai dan dai kawai. Ana ɗan sauraron maganar ku. Na san ku mutanen kirki ne. Shi yasa ma nake ɗan ga muku ƙafa. Ba haka ba. Tuni kaɗa ku. Aladan Allah. Kai ya haƙuri. Faruk, zai ci gaba da haƙuri da ni kawai da Allah. Ta ranar sai labari. Ta ranar Allah da kuma zai wuce. And for your information, kada in ji kun ga wani cewa ina shan giya. If not, bro ba, ce muku mutunci wallahi. Je, ku jira ni, na samu ɗan ƙarfi, ku kai ni gida. Yawa ɗakin matata nake so kwana. Okay, sir. Ke kawai. Ɗakin matata. Zana baki labarina. Labarina. Yanzu haka zancen da nake miki ba shi da ƙawa sai giya. Idan ya zo ofis za ki gan shi a maye. Idan ku ba ki gan shi a maye ba, to tabbas kafin ya fita zai fita a maye. Wata rana ma a nan yake kwana. Baya ci, baya sha. Sai dai ni na fita, na je na nemo abin da zai ci, na kawo mishi a cikin ofis ɗin ya ci. Shi ma ɗin sai na lallaɓa shi. Sai na yi da gaske zan samu ya ci abinci. Har kina lallaba shi ya ci abinci? Dole ne, saboda ni ce na fi kusa da shi a ofis. Sannan kuma baya ganin kowa sai ni. Kuma ya yarda da ke? MD ya yarda da ni sosai. To menene plan ɗinki? Ba plan bane da ni. Kawai ina zaune ne sai na yi tunanin yanzu idan ya mutu wa zai gaje shi.
ba shi da kowa da ya rage. Kin ga idan kika aure shi za ki zama ke ce za ki gaje shi, za ki gaji komai da ya bari. Kamin ya mutu ni zan gaji duk ɗawainiyansa. Ni zan sha duk wahalar da matan ɗan giya take sha? Waye ya gaya miki cewa zan aminta da wannan tsarin? Wannan dama ce da za ki tada ko maɗauki Nadiya. Tun da sassafe za ki kori matsalolin motocin hawa, mayukan shafawa, tufafi da dukkanin wasu ƙananan buƙatunki. Su convoy da sauran abubuwa duk za ki samu kafin ya tafi kabarinsa. Tambayar ita ce, me yasa kika turo wannan garaɓasan gare ni? Me yasa ke ba za ki aure shi ba? A matsayina na Kirista. Wasu ai suna yin auren tunda addini bai hana ba. Na sani addinin ku ya yarda a aure Kirista. Amma mutanen ku ba sa bari. Idan ma kuma kina ganin ba zai yarda ba, ai wannan abu ne mai sauki. Kawai ki ce masa kin musulunta. Waye zai yarda? Waye zai ki yarda? Kin ce ba shi da kowa da ya rage. Akwai mutanen unguwa, akwai ma'aikatansa na ofis, akwai malaminsa Malam Kabiru, da sauran mutanen unguwa, da sauran malamai. Mutane za su yi ca a kan abin. Ke ce ya dace ya aura Nadiya ba ni ba, saboda ke kike da bukatan auren. Maƙiyanki suna miki dariya, suna yawo da ke cewa ta ƙare miki. Ni abin da zan samu daga gare ki ya ishe ni. Ni ba zan iya zama a gidan aure ba Charity. Zan ji kamar ina prison ne. Na sani, amma duka zaman wata nawa zaki? Ba fa zama bane na har abada. Ki hango shi ki a bayan ransa. Ki hango irin fantamawar da zaki. Me yasa kike tunanin daga ya aure ni zai mutu? Bana tunanin daga kin aure shi za ya mutu. Amma dai na san daga kin aure shi kin shiga gidan zaki kashe shi. Sabida me zan kashe shi? Nadia, bari in fito miki a mutum. Kin yi irin auren nan a baya. Mutuwar Alhaji Baballe bayan wata 4 da aurenki, wani abu ne kika shirya. Kika saka masa guba ya ce ya mutu. Kin kuma samu kuɗinki, kin fantama. Yanzu kuma sun ƙare. Ga wasu kuɗin a wurin mai nasara. Ki je ki karɓe su mu ci. Waye ya faɗa miki cewa ni na kashe Alhaji na? Haba Nadiya, ni da ke ne. Idan ma kowa zargi yake yi, ni kin san na san komai. Shegiya, duk kin san sirri na. Ni ma ai kin fi kowa sanin nawa. Kowa yana min kallon mutuniyar kirki. Amma ke sai dai ki kalle ni kawai ki yi dariya. Yanzu oganki bai san cewa ke barauniya ba ce? Ta ya zai sani bayan na iya sata? Ina tsohon saurayinki Michael. Har yanzu bai gano cewa ke kika biya kuɗi aka kashe Roda ba? Ke ya isa. Ni fa ban kira ki don mu yi tone-tone a nan ba. Yanzu dai me kika ce akan harkar nan? Babu damuwa. Za mu gwada mu gani. Barauniya. Wannan haka ne Al-Yusra sabunta rabo. Ghana, Mali, Burkina Faso, Kamaru, Libya, Sudan da ma kasar Saudi Arabia, Cote d'Ivoire har ma da kasar Cotonou, Chadi har ma da kasar Najeriya. To alhamdulillahi al'umma muna nan kan bakarmu game da alkawarin da cibiyar Al-Yusra ta ɗauka muku game da masu lalura ta cutar HIV. Inda za ku biya kaso 50 a wajen karɓar magani. Daga baya idan kun samu lafiya sai ku cika ragowar kuɗin. Bangaren masu fama da matsala ta istimina'i ma'ana wasa da al'aura domin biya kai bukata. Istimina'i babbar illa ce a jikin ɗan adam. Shi yake kawo rama da kuma yawan mantuwa. Tsinkewar maniyi ya hana mutum haihuwa. Sannan da bugun zuciya yana kawo karancin sha'awa har ma da zafin tafin kafa da ma sauran illoli da dama wanda yake haifarwa a jikin ɗan adam. Akan
haka cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku da ingantaccen magani a kansa wanda idan kana yi kana so ka daina ka gaza dainawa. Za mu baka taimakon magani da izinin Allah za ka rabu da matsalar. Mu koma bangaren sanyi domin shi sanyi sunansa ne guda ɗaya, illolinsa suna da matukar yawa a jikin adam. Akwai sanyi mai rike baya backbone, akwai na mara infection, akwai na kashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gloria. Masu fama da matsalar hepatitis type A, type B ko type C har ma da masu fama da ciwon koda. Cibiyar Al-Yusra ta tanada muku da ingantaccen magani domin wannan lalurar. Za ku same mu a babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zurot, daidai ga dangi cikin SKY Plaza shago mai lamba 53. A garin Sokoto za ku same mu a daidai gidan man Ada cikin Argungu Plaza. A birnin Maiduguri muna nan Gwange Junction makabarta Marhaba Plaza saman Bene shago mai lamba 2. A Kaduna garin Gwamna muna Ahmadu Bello Way cikin Mangal Plaza shago mai lamba L99. A Taraba Jalingo muna Barde Way FMC Junction AU Faruk Boutique saman Bene. Kasan Nijar muna garin Maradi kudu da masallacin Jingile saman Farmasir Govir. Sa'annan muna cikin garin Yamai duk a kasar Nijar. Mutanen kasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablis. A kasar Ghana muna cikin garin Accra. Sa'annan duk wata lalura da ke damun dan adam zai iya tuntuɓar cibiyar Al-Yusra kai tsaye domin magance masa ita da izinin Allah. Sa'annan muna tura sakonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ilimin kiwon lafiya sai da makaranta ingantacciya. Dan Sharif College of Nursing Sciences Kano likafa ta ja gaba domin hukumar kula da ilimin aikin jiya da gozoma wato Nursing and Midwifery Council of Nigeria ta sa hale musu koyar da kusa-kusai kamar haka: Basic Midwifery, Community Nursing, Community Midwifery da Post Basic Nursing. Haka zalika hukumar ilimin kimiyya ta Nigeria wato National Board for Technical Education ta zaɓe ta a cikin makarantun farko da aka ba su damar koyar da National Diploma da kuma Higher National Diploma a fannin Nursing wanda za a iya nema ta hanyar makarantar a cike jam da UTME. Yaro tun a ranar farko a ajin Dan Sharif College of Nursing zai san ya shigo shigiba ta ilimi. Tana nan a mahallinta mai tsarin daidai da zamani a lamba 19 kan titin Kura Muhammad Kano, daura da Keystone Bank a Yankaba. Ko a kira waɗannan lambobi 082-443-442 ko kuma 081-22-16-1752 ko kuma adireshin da na yanar gizo www.dansharifcofn.edu.ng. Ga kwararrun malamai, ingantattun kayan aiki na koyarwa da suka dace da zamani su ne shimfidar ilimin kiwon lafiya. Sai Dan Sharif College of Nursing Sciences da ke Yankaba Kano, lamba 19 titin Kura Muhammad, daura da Keystone Bank. Idan ba tarbiyya albarkar shi tana Abban Nabila. Ko kai ne ma nan? Wallahi gida. Abban Nabila garin? Wallahi gari. Ko na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari kai wani shiru. Wallahi abokina data ce ba sai ya sake ba. Babu abin da ake saya komai ya tsaya tak. To ya za a yi sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauki ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce call data plug wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati, na biyu ka sai data, na uku ka sai nepa bill, na hudu za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki, ko kai yanzu idan na nuna maka kaje ka nuna jama'a kana da percentage a ciki. Okay, link ne ake tura ko downloading zan yi? Kana shiga Play Store za ka gan shi. Akwai shi a kowace waya kenan, wannan kenan. Kwarai kuwa. In ka shiga Play Store. Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa. Ku sauke manhajar mu wato application mai suna Cool Data Plug akan wayoyinku. Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba zalla 'yan makaranta da dai sauransu. Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajar mu wato Cool Data Plug akan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka. Cool Data Plug, rayuwa mai sauki. To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data? Mata na biyu. Da shi? Yi. Ƙarshen riba ke. Ƙwarai kuwa. Salamu alaikum. Amma alaikum sa. Sani da zuwa.
Wai me yake faruwa ne? Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya. Ai in dai da Dahir Kori. Babu ni, babu kishiya. Inda Dahir Kori zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne. Dahir Kori ɗanɗano mafi inganci a abincinku. Haruna English Academy. Shararriyar makarantar nan wacce ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe wato Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJB diploma, NCE degree ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 0800-36-28-08-70 wato 0800-36-28-08-70. Ina masoya data, masu sayan data, masu son data cikin sauki da kuma mutane da yawa a sararin duniya masu amfani da smile da kuma sayan katin waya, ku sauke manhaja Arewa Global a wayoyinku. Haka kuma za ku iya biyan nefa bil ya satellite zuwa alfa. Idan ka kawo mutum guda a Arewa Global kamfani, kai ma kana da naka kasa. A koda yaushe idan na tashi sada zumunci ko kuma kiran abokan kasuwanci na kan yi amfani da samun data mai sauki ko kuma katin kiran waya na manhajar Arewa Global. Haka ma 'yan uwana da ke kasashen waje suka shaida min suna jin daɗin kiran waya na Smile da ke kan manhajar Arewa Global. Ku sauke application na Arewa Global a wayoyinku za ku more kiran waya a sauƙaƙe. Arewa Global. Faruk. To. Za ka muna ji muna gani za mu kyali yandi a cikin wannan hali? To ya za mu yi lawan. Shi fece bai yadda mu ga kowa ba. Har ma nunawa yake idan muka faɗa wani zai kore mu a aiki. Tsakani da Allah idan MD ya kore mu aiki wa zai iya da mu aikin? Ko kuma wa ma zai ɗauke mu na aikin? Gaskiya Faruk. Ko da zan rasa aiki na tabbas zan je in gaya malam Kabir halin da MD yake ciki. To lawan idan ka faɗa malam Kabiru kana ganin zai fahimce mu ne? To wa za mu faɗa kenan? Ni abin da nake gani zai fi lawan gaskiya kawai shine ka buga Muhammad Hassan waya ka masa bayani cikin tsanaki sannan kama ba shi shawara kawai ya zo ziyara ne ya nuna bai san komai ba. Inda ba mai iya hana shiga ofishin MD. To amma idan har shi Muhammad Hassan din ya kasa hana shi fa. Yi sai a gaya Malam Kabiru
tunda kaga bashi da dangi dai saura a duniya. Amma kuma tunanina shine Malam Kabiru nan ba lalle ne ya iya hana shi ba gaskiya. Haka ne. Kaga Faruk, babu abin da ya dace mu dinga yi wa MD yanzu face addu'a. Tunda kaga yanzu ko da kotu ko 'yan sanda ba za su iya hana shi wannan laifin da yake aikata ba. Gaskiya ne. Allah samu dace. Amin. Ba komai Lord. Insha Allah zan iyakacin kokarina. Kar ka damu. Insha Allah ba zan faɗa masa kai ka faɗa ba. Ya dai lafiya me kuma ya faru? Lafiya lau ba komai. A'a. Ta yara ai kana kuka ka ce mun ba komai. Hajara na ce miki lafiya lau ba komai. Bana son ga ka shiga damuwa ko kaɗan. Har yanzu dai damuwar nan akan ibtila'in nan ne? Ya kamata a ce ka manta. Hajara in banda abinki. Ya zan iya cire irin wannan abin a zuciyata. Ai yana cikin zuciyata har abadan ba zan iya cire shi ba. Amma ya kamata ka rage gaskiya. Idan Allah kai mu gobe, insha Allah zan shiga Abuja. Abuja kuma? Me za ka je Abuja? Zan je in ga mai nasara. Ba ka ce mai nasara baya son ganin ka ba? Haka nake tunani a zuciyata. Saboda a duk lokacin da ya gani, na san zai tana da zirasa. Shi yasa nace barin dan bashi iska. Ko ya dan samu sauki a cikin zuciyarsa. Amma yanzu insha Allah zan je in ganshi. To shikenan Allah ya kai mu. Amma yau ba sai kin je kin dawo da yara ba, ni zan je da kaina in dawo da su. Na san sun kusan tashi daga makaranta yanzu. Okay, shikenan. Menene? Sakana da bakuwa. Amma Charity wai? Kin manta sharuɗan da na gindaya miki ko? Bakuwar ce kamar ta daban ce. Me yasa ta zama ta daban? Saboda ta ce ta zo da wata magana mai muhimmanci kuma na ga alama haka a tattare da ita. Magana mai muhimmanci. Kai! Lokacin da kika ce magana mai muhimmanci tsoro take ba. Ko lokacin da kika ce malam yana son gani na kuma zo da magana mai muhimmanci. Bayanan maganar da ya faɗa. Kaburo ba. Wani sai da Allah ban taɓa jin mummunan magana irin wannan maganan ba. Ina tsoron magana mai muhimmanci ki. Get out na lafta. Ta mana. Bismillah ko? Ko ma ki zauna. Me yasa? Dama na faɗa miki zai yi wahala ya bari ki ganshi a zuwan farko. To yanzu in tafi kenan sai wani lokaci sai in dawo ko kuma in jira shi da ya fito na tare shi. Ba tabbas. A saboda wani lokaci ma nan yake kwana. To yaushe zan dawo? In ba shi kaman kwana 2 zuwa 3 haka. Allah ya kai mu, har na fara son wannan business din. Kwaɗayi. Kinga, tashi ki tafi ki bani wuri. Idan na gama abin da nake yi,
zan zo in same ki za mu haɗu. Ba Rakiya? Ba na so a san tare muke da ke, tashi ki tafi. Baya ciki ne? Wallahi sai yanzu Alhaji baya kwana a gidan nan. Ni ma hanyar sati ban gan shi ba. Me yasa? Ni ma wallahi ban sani ba. To a ina yake kwana? Kuna ɗaya daga cikin gidajensa ne? Wallahi ni ma ban sani ba, sai dai ka kira shi ka tambaye shi. To ai ba ɗaukan wayana. Amma bari na kira Lawal. Yawwa. To yafi ma. Dan kusan kullum suna tare. Babban direba ba? Ai Alhaji gida ya zama kufayi. Dan abincin nan da ake samu yanzu babu abincin karyawa da muna dan samun dankali da dan kwai wani lokaci da bangare ma na jikin kaza. Hello? Ga na shigo. Kuna ina? Oh, kuna office? Da rana wata ran yar siriri da shinkafan nan mai kyau amma yanzu gaba ɗaya abun sai a hankali wallahi. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Kai. Alhaji zan bude ma gate din ne. Muhammad, kwai, kai ka kwace min giya kenan. Ni ne na kwace maka. Kash, fuck up. Wannan abin da ka aikata kuma ka samu tace tafka ma tsakiyar kai. Ya fi sauki. Haba mai nasara. Kana so ka fuce fushin abin da Allah ya kaddara maka ta hanyar saba masa ne? Watsata da kai jahilci, rashin hankali. Ba ka ba me wai tsala a ciki saboda mutum yana korewa kanshi damuwa ka ce wani saba ubangiji bagwa gaya ma. Waye ya gaya maka giya na maganin damuwar da ke damun mutum a zuciyarsa? Ni ya faɗa. An tabbe ka gaba ka ce ni na faɗa. Zuwa gashi ba. Nan da ɗan sha wannan guda ɗayan nan na shanye shi kenan koma ni lif ɗan kwanciya ta wani tashi ba gobe haka karfe 1 karfe 2. Mangariba, isha'i, asuban kuma fa duk ya za ka yi da su. Haba mai nasara, tuturi ya san ka kai mai bauta ma ubangiji ne. Salloli ba sa wuce ka akan lokaci, ko da yaushe kana kan bin jami'i. Sa'annan kuma kai mai zakka ne, kai mai kyauta ne, kai mai kyauta ma al'umma ne. Ga azumi kuma na lada da kake akai-akai ba sai ka ji ranar Ramadana ba. Kai, Muhammad, duk ɗan abin da ka lissafa duka ina yi. Ba wani abu da ya canza, ba wani abu da ya daina yi, komai yana yi. In fact, abin nutsuwa ma da nake samu ya fi na da. As you can see, cikin ofis dina ko fito nan zai zama na an yi shaye-shaye na samun nutsuwa. Hankali kwance. Na san muna fiki na. Na zuwa na. Duba min lambar lawar da Allah. Bari ma. Kai zo nan, zo sami ni, hauro. To yalla bai, ga nan zuwa. Tufani fa MD yana kira. Wataƙila giya za ku tafi. Allah isa, dan ni wallahi yau kwata-kwata ba na son kwana ofis. Bari in je in same shi. Bari in je. Mai nasara, ka ji tsoron Allah. Wannan abar da kake sha, ka san cuta ne za ta cutar da rayuwarka, kuma haramun ne
kuma Allah subhanahu ta'ala ya la'anci mai shanta. Allah ka ce ko? Ƙwarai da gaske Allah na ce. To gafurur rahim ne. Allah da kake gani ji da gani Allah ya tunanin dukkan mutum. Allah ya wuce saninka. Allah mai rahama ne kuma mai jin ƙai. Islam. Shiga ofis ka ɗauko min glass cup. Ka zo ka ɓare min kan wannan anniyar. Ba zai je ba. Na ce ba zai je ba. Wallahi billahi al'azim da giyo ba za ka ƙara wannan abun ba. Masa. Okay. Kai da za ka rara shan giya. Who the hell do you think you are? I'm your best friend, someone who cares more than anyone living on this earth. So, Muhammad Hassan, za ka rara shan giya. While duk abin da ya faru da ni, you caused it. Kai ka jawo. Me nasara ka gaya mun me na jawo maka? Me na jawo ya faru haka da kai? So, Hassan, Muhammad, kai ka gayyaci family na zuwa wajen auren sistanka. On their way going, suka yi accident. Kap! Suka mutu. Babu guda ɗaya da ya rayu a cikinsu. Da baka gayyace su ba za su je su mutu ne? Matarka, mom ɗinka, da ita sistan naka suna nan suna rayuwarsu cikin jin daɗi ba su da wata damuwa. Ni kuma family na gaba ɗaya suna can a ƙasa an binne su. And you are now telling me you are my best friend. Get out. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna raji'un. Yanzu abin da zuciyarka ke kiraya maka kenan? Ni na ja duka danginka suka rasu? Kai ne. Who are you? Who do you think you are? Get out. Move out and leave me alone. Zan tafi in baka wuri. Allah ya kawo maka sauki. Sai zai kawo mafita. Amin. Na barka lafiya. Look at this guy. Kai dala. Ka je ka karbo min giya. Dan Allah kai haƙuri. Wallahi baya cikin hayacinsa ne. Ga wai ka kamanta. Gafara can. Wallahi kai ma mai laifi ne. Tunda kai kake kawo masa barasanan da yake sha saboda ya ka bada gudunmawa aikata aikin alfasha. Wallahi ba nake kawo masa ba. Ni kawo masa daban. Ni dai iyakaci idan ya kasa ɗauko a cikin fridge sai ya kira ni in je in ɗauko masa. Kuma fa ina so ka sani ni fa abinci na nake karewa. Za ka je gaban ubangijinka kai bayani saboda kana bada gudunmawa wurin sabon Allah. Kuma kai ma ka san haramun ne. Idan ka je can za ka amsa wannan tambayar a wurin ubangijinka. Wallahi na rantsi da Allah kullum sai na yi wa MD addu'a. Ko yanzu na idar da sallar isha sai da na yi masa addu'a Allah ya yaye masa wannan halin da ya shiga. Sannan kuma kiranka da nai ai na kira ka ne domin a samu a taimaka masa ya fita daga wannan halin. To idan kai baka iya hana shi ba mu ta za mu iya hana shi. Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun ga muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi saukin gaske ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina. Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da naira 100. Bugu da ƙari muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moneypoint, Fanpay, Flutter Waves, Kuda, Now da dai sauransu.
kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske. Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing. Sannan za ku iya sayan peji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication. Ina masu rijistar layin waya ko kati za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu. Muna sayar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO. Ma'aikatanmu suna aiki a kodayaushe awa 24 don warware matsalolinku. Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng. Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store ko App Store Gigaplus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Gigaplus. Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu. Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna bada maganin sa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya bada maganin cutar HIV ba, muna bada maganin aikata istimnayi, biya wa kai bukata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin karfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura sakon maganinmu duk inda kuke a fadin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Yazo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku. Yallaɓai, me kake kokarin yi ne? Wallahi waya ta ce cajin ya kasa kuma nake ta kokarin in sa caji amma na ga abin yaƙi ko caji ta lalace ne? To ai wannan abu mai sauki ne. Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar? Kwarai da gaske. Domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban AMG Global kawai nake zuwa. Ya dai? Ina ta kiran ka tun ɗazu ka toshe kunnen ka da earpiece baka ji na. Wallahi wani earpiece na samu mai inganci. AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake. AMG Snake? Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne. Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka? Kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin case ma. Wannan tagomashi haka? Hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata. AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano. Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijinyawa, Beirut Road da ke garin Kano. Akwai kuma na mai karami plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano. Sannan na head office da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano. A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable, da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya ganganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna. Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited kana iya yin oda a duk inda kake kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited abokan hurɗar mu abun alfaharin mu. Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited. Assalamu alaikum.
kafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli kafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta rike ni. Ga Rizoli kafe manya ku sha, ga Rizoli kafe yara kuma ku sha. Nawa ne na gine kowa zai iya sha. Salamu alaikum. Rizoli kafe sirina ne na boye. Rizoli kafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda. Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwar mu. Tabbas ni ma na shaida domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirri. Allah ya kaya ma Alhaji. Allah ya kiyaye ka. Kamar yan TikTok nake gani ko? Abba MD, Abdul BK, Bilkisu Bili ko? Da Yarbawa. Exactly. Lafiya na gan ku wujiga haka? Wallahi Alhaji. Yari muka zo ka bamu saboda gari ya kone gaba daya. Wannan lamari sai dai mu ce lakamta sun malakamta. Na yi niyyar da na dan baku wani abu amma gara kawai in baku hanyar da kuma sai dai a roka a wajen ku ba dai ku roka ba. Shine mutuncin mutum. Wannan hanyar ba komai bace illa BBK data. BBK data? Kwarai kuwa. Kun shiga Play Store ko App Store zaka yi downloading ɗinsa. It's simple and clear. Idan ka buɗe wannan application ɗin kai register da shi zaka ringa siyarwa da followers ɗinka data kuma data tana da inganci da quality. Idan kana da kati tsugugu a layin ka zaka iya juya shi ya koma kuɗinka na banki. Na ba ku wata ɗaya zan ga yadda BBK data zai canza muku rayuwa. Where you? Hankali. Call Alhaji for us. Da ganin ku rayuwar ku ta canza. Ai a halin yanzu ma mu agent ne na BBK data. Muna sayan mu da fans mu kuma sanan muwa muna sa muna amfani da shi. Muna biyan kudin wuta da kudin jarebawa. Hakan yasa muka zo yi maka godiya. Ina sa ran nan da wata ɗaya da motoci za ku zo mu kowanne ɗaya daga. A kamata dai ku dan yaga wani abin dan la. An si wannan dala ne ba mu da naira. BBK data alheri ne. Sai ki addu'a. Allah ya sa dai wannan karan ya gamu. Gaskiya ba zan yi ba. Me yasa? Saboda ba alkhairi muke shiryawa ba. Ki je ki gwada shi ki gani, amma tabbas yau sai na gan shi. Shikenan. Yarai? Wadansu. Sa wannan baƙo ce dai ta ranar ta dawo, tana so ta ganka. Sa kai haƙuri ka daure, ka jure ka ganta. Zuwanta yana da matuƙar muhimmanci. Wace ce wannan ne wa? Tuna min da Allah. Ke, kuma wace ce dai kawai ta je kawai ba zan ganta ba yanzu. Jiki. Saka jure, ba za ta wuce minti 2 ba haka. Charity, I don't want to embarrass you, but get out of my office. Sorry, sir. Ya sake koro ni ko yanzu. Dama wannan ita ce matsalar da nake gudu. Za ta faru tun farko. Wannan bata kai matsalar za ta hana komai faruwa ba. Bara ki gani. Ke, za ki sa ni fa rasa aiki na. Assalamu alaikum. Waya baki dama ki shigo ofis ina. Wace ce ke? Ni ce baƙwar da na zo ganin ka kuma gaskiya a matsayin nake. Amma ba ga miki cewa ba na son ganki ba. Allah fita ma ofis Allah.
Na zo da wani business ne. Ki kai wani guri business din ba na bukata. Na wuce wasu guraren da dama ban tsaya ba. Kuma gaskiya ba zan koma baya ba kamar yadda kai ka haƙura ka bar kanka a baya. Zan zauna. Fita min a ofis mana, fita mana. Fita min mana a ofis. Zan zauna. Kar ki zauna. Ki tashi ki fita kafin sa security su fitar da ki. A tunanina matsayina ya wuce wulaƙanci a ofis ɗinka. Ni ƙawar Zainab ce. Zainab, wace Zainab din? Zainab matar kamar gayya. Kin tabbata ke kawar Zainab ce? Kwarai ma kuwa. Ina wuni? A'a, ba kai za ka gaishe da ni ba, ni ya kamata in girmama ka. Ka zauna. Ai duk wata kawar Zainab ya kamata in bata girma sosai na musamman saboda kawar Zainab fa suna da wani girma na mai muhimmanci a gurina. Barantana ma irin waɗanda suka tuna da ni a irin wannan yanayi. Lallai Charity ta yi gaskiya da ta ce baƙuwar mai muhimmanci ce. Lallai. Gaskiya kina da ƙwaƙwalwa mai kyau. Ni na san na zaɓo wacce ta dace. Bye bye matsalar kuɗi. To ai ban shiga ciki ba tukunna. To me ya rage? Tunda har ki riga ki shiga zuciyar shi. Shi fa yace zai zo ya kawo miki ziyara. Tunda ko yace zai zo ya kawo miki ziyara, ai an wuce nan. Amma kin san nayi mamaki da na sace zuciyarsa da wuri? Ai in faɗa miki, MD akan Zainab zai iya yin komai. Ke dai yanzu kin gama naki, saura nawa. Menene naki? بسم الله الرحمن الرحيم عما يتفاعلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا يا ودام أنا ما شاء الله sai mu tsaya nan wurin kai kuma sai Allah ya kai mu dan nayi bakwa to Allah ya saka da alkhairi daidai Allah shi ba mu ladai wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana amin mallam Allah ya saka da alkhairi to masha Allah madalla madalla a gaida iyayen madalla Charity bismillah yawa lafiya lau ya aiki ya gida da godiya to madalla lafiya kuwa lafiya a game da mai gidana ne. To. Na ga wata dama ne da za ta yi daidai a rayuwarsa. To. Shi ne na ce bari in zo in faɗa maka a tabbatar da wannan abu ko a samu a yi nasara a ƙwato shi. To, wacce dama kenan? Ya kamata a ce Oga yana da abokiyar zama. Saboda abin da yake yana matuƙar damuna. Ba na jin daɗi. A kusan kullum yana cikin maye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maye? Da gaske kuwa, ai ya jima yana shan giya, baka sani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai nasara da giya? Mutumin kirki mai hankali kamar mai nasara, a ce ya shiga cikin irin wannan rayuwa, abu ne mai ɗaga hankali matuƙa. To me yasa ba ku faɗa min batun tuni?
saboda ya ce kar wanda ya sake ya faɗa maka, idan ko ya samu wanda ya gaya maka zai kore mu a gurin aiki. Shi yasa ga baki ɗayan mu muka yi gum da bakin mu, daga ni har Lawan da Faruk. Allah sarki, ga waccan jarabawai ga kuma wannan masifai, wannan ai tafi wancan muni, saboda ba abin da mai shan giya bai iya aikatawa. Kin gane nan Charity? Kullum ban da wani aiki sai na sa yaron nan cikin addu'a. Ba dare ba rana. To, ina ganin ga mafari na karɓan addu'a ya zo. Alhamdulillah. To me kenan? Akwai wata ƙawar matar Sanadiya. Yarinya ce mai hankali. To ita ma na ga kamar abin da yake ɗan yana damunta. Da sarki. Shine ita kuma ne mata tayin aurensa. Ko da Allah zai sa ya ta yadda, na san za ta zama wani ɓangare na gyara abin da ya ɓaci. Na'am, Allah shi taimaka. Amma a halin yanzu ta amince za ta aure shi. Masha Allah. Saboda na ga ta ɗan fara zuwa wurin shi. Shi ma jiya har gidansu ya je. Alhamdulillah. Shi ne nake gani idan har aka samu auren na ya yiwu zai koma yadda yake. Allah shi yadda. Charity, aure ku in Allah da zai mai da shi daidai inda yake. Ki zo man da yare inganta. Akan me zan je wajensa? Shi ne MD ya ɗauka kamar uba. A koda yaushe. Yanzu ma shi ne zai shiga cikin lamarin auren nan. In ya zo ya fara min tambayoyi game da addini wanda ba zan iya amsa su ba. Wace tambayoyi zai miki? Yanzu ko cewa yayi in mishi bayani akan tsarki da wanka da alwala, ai ya haɗa ni da aiki. To alwala aiko ni na sai na baki satar amsa. Saboda ina gani ana yi. Wanka kuma baki cikin ce baki yi ba. Ke da Allah gafara ba irin wannan wankan ba. Akwai wanka daban ta tsafta da addinin mu ya tanada. Au to. Ai bari in faɗa miki wani abu. Yin tambayoyin shi da rashin tambayoyin shi zai hana ai aure ne? Wannan fa aure ne na ƙoƙarin ceto rayuwar shi. To shikenan mu ji. Yarinya, idan Allah ya wannan auren, in Allah da ma za a yi shi. Ya kamata a cikin hiddo daga bawan Allah nan daga cikin ƙanyen da yake ciki. Ki jajirce, ki ba bara ɗakunya. In kika yi haka, za ki samu lada mai tarin yawa. Ni kaina wannan shi ne burina, don na san ba ƙaramin jihadi ba ne ba. Tabbas jihadi ne, har in kika maido da mai nasara bisa turba ta ƙwarai, kin yi jihadi babba, wanda sakamakon ki aljannar firdausi. Allah ya shigar da mu baki ɗaya. Madalla, ke kuma Charity, Allah ya maki albarka, irin rawar da kika taka wajen mai nasara, insha Allah za ki samu kyakkyawan rabo kuma za ki samu sakamako mai kyau wanda kuma zai zama alhairi gare ki. To amin. An gode. Insha Allah gobe zan same shi da magana. Ki zama gatan maraici na baki labari na. Mun yi magana da malam. Na amince da duk abubuwan da ya faɗa. Kima kuma na yarda da ki. Gaskiya na ji daɗi da ka yarda da ni, kuma insha Allah ko da a ce ban da maka da farin cikin ka duka ba, insha Allah za ka ji daɗin zama da ni. Kuma dai rayuwar aure kamar yadda malam ya faɗa, tana iya yiwa albarkan da ke cikin auren ya kawar da duk wasu damuwa wuri. Amma zai yi wuya na daina shan giya. Insha Allah ma za ka daina sha. Zai yi wuya. Idan kuma kina ganin ba za ki iya rayuwa da mai shan giya ba, to sai dai fa mu yi haƙuri. Ai insha Allah na ce. Akwai mashayan giya da dama da na sani wanda masu shanta sun daina. Ka kuma kai naka akwai sanadi. Ki ci gaba da shirye-shirye, ki gaya min duk abubuwan da kike so. Na sa rai zuwa gobe su malam za su zo gidanku domin a yi magana. Mai ke faruwa ne, mai ke faruwa, idaniya tana zubar kwalla kamar ruwa yana zuba.
mai nake gani ne ko bacci nake kamar da gaske ne ko mafarki. Charity. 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 Yes, I'm coming. Sai yanzu? Wallahi na dan tsaya sayayya ne. To, indai Allah ya sa baki manta min da furata ba. A'a, ban manta ba. To, a bani. Da shi ko yayi sanyi. Na gode amarya. Tun yanzu? Ai lokaci yayi da ya kamata a fara kiranki da amarya. Kuma lokaci yayi da ya kamata a fara kiranmu da millionaires. Lallai Charity, kina son fantamawa. Ke? Waye ki fantamawa? Ya ce in je in duba abubuwan da muke bukata, sai mu faɗa mishi. Okay. Good. Ta yanzu kin san me zai faru? Daga yanzu ki sa budget din nan da ni. Kin gane? Ina so ki doubling figures din. Saboda ki kawo min nawa. Ke kuma ki je ki amfani da naki. Tun daga yanzu sai ka ce ke ce amaryar? Ko ba ni ce amaryar ba. Ni ce da engineer. Saboda ni ce nake hada komai. Ke ba kya tunanin? Na ci gaba da hada miki komai? Kina ci? Ba tare da hannuna a ciki ba? Dama na yi tunanin sai an samu wannan matsalar. Abin zai zama kenan, kura da shan duka, gardi da kwacewa. Ni ina ciki ina ɗawainiya, ke kina waje kina cin kuɗin banza. Kuɗin banza? Yanzu ke kin manta ni ce nake haɗa komai? Yanzu ke ko ce miki nayi mu raba biyu? Har kina da bakin magana? Ba zai yi ba yanda kike nufi. Dan ni ba sakariya bace ba. Okay. Kenan kina nufin butulci zaki mun? Bayan to ki sani ko da yaushe ina da damar da zan iya rusa komai. Babu abin da zaki iya rusa. Domin ya ƙure ni. Aka ma kika ce? A yanda muka tsaro abin, ba ni da matsalar komai. Komai ya min ke ce matsalata, domin ke ce matsalar shirin. Na raro ƙarshen abin daga bayan na kashe shi. A matsayinki na wanda kika san sirrin komai, zaki buƙaci sai mun raba daidai. Idan na ƙi, zaki barazanan tona min asiri. Diya. Abutumi. Sanin sirrin da kika yi shine ya baki dama kike ganin kamar ke ce a sama. Shi yasa kika miƙe kafafuwanki. Kina ganin kamar sai yanda kika ce. Ba kya ganin haka akwai matsala? Ina ta tunanin ya zan yi da ke. A daidai wannan lokacin kika kira ni. Kika ce min in biyo miki da fura. Wannan furan da na baki shine zai sa kinki yayi shiru. Kar ki damu, ba za ki ƙara cewa komai ba. Nadia. Ya mutu bi. Nadia. Kashe ni zaki. Kashe ki zan yi ba. Na ma kashe ki. Please, ki haƙuri ki koma daga inda kika fito. Nadia! Nadia, please. Please, Nadia.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna godewa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV kuma a warke. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na tibbul a'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Kofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Roundabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Niger za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maradi muna bakin babban kasuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Sabi Yakuf. Ni Bahaushe ne dan uwanku mutumin Kano. Kasuwanci na shine sana'ar gyaran waya da flashing. Dukkan wani rufin asiri da yake samu na rayuwa da Allah dogara da wannan kasuwanci dogara. Ni Bahaushe ne kuma ina kishin al'umma Hausawa a duk inda suke a faɗin duniya. Irin wannan kasuwanci ya yi karanci a cikin al'umma Hausawa. To wannan abin ya sanar zan kawo shi saboda mu koyar da wanda suke su koya. Na san a cikin mu akwai mutane da yawa waɗanda Allah ya musu baiwa to amma kuma za ka suna zaune ba su kasuwanci saboda ba san hanyar da su bi su moro wannan baiwar da Allah ya musu ba. To saboda haka ina koyar da sana'ar gyaran waya da flashing waɗanda suke so su koyi wannan kasuwanci to sai je su subscribe a channel dina saboda kada a ji a tafiyar babu su. Sunan channel dina shine Sab Technology. Saboda haka zan koya muku yadda za ku subscribe zuwa ga wannan channel. Wani hanyoyi za ka bude muka kai subscribe na channel Sab Technology. Za ka bude mini ɗin kamar haka. Wannan ita ce YouTube sai ka taɓa ta kamar haka. Bashin YouTube ya bude maka suka zo daga nan sama ga wani gumi kamar da sacin ɗin suka taɓa shi kamar haka. Bashin ka taɓa suka rubuta Sab misali suka sa Technology a gaba. Misali kun ga na rubuta Sab Technology suka zo daga nan ƙasa gunda aka ce wani abu mai ɗan kamar da abin sacin ɗin suka taɓa shi kamar haka. Bashin ka taɓa to zai watsa maka za ka Sab Technology ɗin suna da yawa. To wannan mai hoton gidan tsin shine channel ɗina suka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa zai watsa maka fuskar channel ɗin kamar haka. To ga wani an ce da kai subscribe ɗin nan ja suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa sai ka zo ga wata ƙararrawa kusa da gurin suka taɓa ta kamar haka sai ka zaɓi kamar all ɗin nan. Idan ka haka duk abin da muka ɗora za a dinga sayar da kai. Nagode Allah ya saka da alkhairi. Labarina.